Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. To yi kenan ba wani sabon abu bane a dake mutum a gidan rawa kar hakan ya dame ki. Ba dan ni ba da ba a dake ka ba. Kai hakuri. Ai da ce ba ki tare da ni da dukkanin su zama shekaru. In takaita a jimla daya, sangartacce ne, lalatacce, rashawanwe, bauɗaɗɗe, tambaɗaɗɗe, sallaman mai rababbe, asararre, doɗaɗɗe, totsatse, koɗaɗɗe, fitsararre, ruɗaɗɗe. Ya gai ne suka yi biris da barazana ta. Na ga da yare da yawa, fici ne kamata ka musu. Hey, una da yi ba? All of this area, na we need on from today. By the time night fall for here, make everybody disappear. Shauna ye. Wannan gyaran gashin ai irin na Nagarjuna ne. Nan yayi lu, ege. Barkanmu da jamewa. Sunana Buzo Dan Fillo. Wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbuda. So tarin yawa ni ne kuke jin muryoyina a fasararin fina-finan kamfanin Algaita Dub. Suka kasance suna aiki a ƙarƙashin iko na daga ofishin babban minista zuwa farfajiyar terminal. Halaji ko komi sai yadda na matsa da hannuna yake yi. Kai da sai bayan na gama shara tukun da kake farkawa daga bacci me ka sani akan yadda gari ya kwana? Kai ba titina kadai ka sani ba? To ni harkotoci da lambatocin gefen titin na sani. Wai wannan wani yare yake yi ne? Na kasa ganewa. Sai maganar shara yake da wani kwatami. Maza ku shege mun banza. Kamata ya koma cikin wannan ofishin. Ai wannan takaddama a rubuce abun babba ne. Kana matakar son yarinya kuma bar kaunar taka wannan ya zai mata aure da wani. Kenan anan ya raba ka da abin da zuciyarka take kauna. Ba illa ɗaya ma ba, biye ma. Amma ba ni babban masoyinka ne. Domin irin zubina shine irin zubinka. Zubi irin na wannan bai kamo zubinka ba, saboda haka gaba kake da shi. Saboda haka muna jira maka bayan wannan hamakon. Gaba ɗaya ofishin ba daɗi. Kai me kake ji? Mulmulan gujiya ne kan. Dai. Kai, ba mulmulan gyaɗa bane wannan? Wannan shi ne mulmulan gyaɗa, wannan kuma na gujiya ne. Ya kuskure sosai baby. Ya suka yi min guru ko magana babu. Yalla bai, wannan ba su kama da wanda suka rasa kadorori ba, kamar suka yi da masu burbuda. Isauri kai fito. Ko kun yi fito ba za su ji ku ba. Me yasa? Saboda muna da tanadin sauti. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.